عظم جمالك وبوجه ينظر إلى جهنم ويقول الويل لمن دخلها وبوجه ينظر إلى الجنان ويقول طوبى لمن دخلها وبوجه ينظر إلى عرش الرحمن ويقول رب ارحم ولا تؤذب السائم رمضان من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. wannan hadisin duka da failan wannan wata da manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ake tasbihi sani domin mu ƙara ibada mu cikin jin daɗi da nishaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta inna Allah ta'ala khalaqa malakan, Allah ya halicci wani mala'ika ne guda ɗaya amma lahu arba'atu awjuhin, amma yana da fuska guda a kansa. Mala'ika ne guda ɗaya amma yana da fuskoki guda hudu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi wajhin ila wajihin masiratu alf sana, daga fuska ɗaya zuwa fuska ɗaya tafiyar shekara 1000 ne. Kowace fuska daga ɗaya zuwa ɗaya tafiyar shekara 1000 ne. Kaga shi kaɗai mala'ikan ya ɗauki tafiyar shekara 4000 a fuskarsa kawai shi kaɗai. Daga fuskan ɗaya zuwa na biyu tafiyar shekara 1000, daga na biyu zuwa na uku tafiyar shekara 1000, daga na uku zuwa na hudu tafiyar shekara 1000. Haka tsakaninsa da kowane fuska wannan faɗin tafiyan yake. Kaga ya ninka duniyar mu sau biyu kowane fuska, domin ta duniyar mu tafiyar shekara 500 ne. An gane ko tsawon ta faɗin ta maka, to shi tsakanin fuska da fuska tafiyar shekara 1000 ne. Kaga ya ninka duniyar mu sau biyu, to yana ɗauke da fuskoki kuma guda 4. Kun ji Muhammadu Rasulullahi. Annabi ya ce fuska ɗaya ya yi sujada ga Allah. Wannan sujudan da ya bai ɗago kansa ba har yanzu, har tashin alƙiyama, ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alƙiyama a cikin sujada yake. Abin da ke faɗa cikin sujada da shi ne subhanaka ma azama jamalaka, subhanaka ma azama jamalaka, subhanaka ma azama jamalaka, haka yake ta karantawa cikin sujudan. Shine tun daga wannan sujudan bai ɗago ba har zuwa tashin alƙiyama, haka ya kasance. Fuska na biyu yana kallon jahannama, yana cewa alwailu liman dakhalaha, abin da ke ta faɗa kenan. Fuska na biyu jahannama yake kallo da azabobin da ke ciki da musifin da ke cikinta, yana cewa alwailu liman dakhalaha, wato musifa ya tabbata ga wanda ya shige ta, musifa ya tabbata ga wanda ya shige ta, musifa ya tabbata ga wanda ya shige ta. Wannan abun haka yake ta faɗa. Sai kuma fuska na uku yana kallon aljanna, shi kuma na uku yana kallon aljanna da ni'imomin da ke cikinta, yana ce duba liman dakhalaha, duba liman dakhalaha, madalla ga wanda ya shige ta, madalla ga wanda ya shige ta, madalla ga wanda ya shige ta. Haka shine tasbihinsa a ciki. Fuska na uku kuma yana kallon al'arshin Allah, fuska na hudu kenan yana kallon al'arshin Allah. Dan haka yana cewa rabbirham wala tu'adhib sa'im ramalana min ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allah ka yi jin kai, karka azabtar da wanda ya azumci wata ramalana daga cikin ummati Muhammad, al'umma manzon Allah. Wannan shine addu'an da yake da fuska daya, yana nan haka yake ta yi tunda aka yi shi har yanzu, har tashin alkiyama, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga mun samu mala'ikan da ke kallon al'arshin Allah, yake roƙon mana gafaran Allah, kullum yana roƙon mana rahaman Allah da kuma kar azabtar da mu da wanda ya azumci wato ramalana a cikin al'umma manzon Allah. To sai mu san azumtar ramalana babban falala ne, babban sirri ne, babban alkhairi ne, babban arziki ne. Allah ya datar da mu. Ya zuwa kurace ko baiti ɗaya ne ma ja na diwani gobe sai ku ƙara sabon da Allah ya so ku. Gobe Allah da za mu canza lokaci a fito da wuri, saboda yanayin ga falalan salati mujiza da muka kawo, kuma muna son shi ma mu karanta shi. Ke cewa wa min ayhi ayatun wa kitabun ko jadidun ala dulil zamani wala garwa wa qad wada al arshil majid da qahqarat wa aida gurubi shamsu wa badar sahawa. An gane ku shi ke cewa daga ayoyin manzon Allah, oke nan da muka kwana je kenan ko to daga wa qad wada al arshil majid da qahqarat wa aida gurubi shamsu wa badar sahawa ko a ajabu haza an uyunin tafajjarat min al-kafi kafil hashimi wasu kusafwa. To za mu yi biyun nan saboda lokaci gobe Allah da za mu ci gaba albarkan annabi. Shi yake cewa wa qad wada al-arshil majid ta qahqarat, arshil majid al-arshin nan na Allah al-majid ta qahqarat, wayayya mai girma, al-arshin Allah ba wayayya mai girma. An gane ku, wanda wani halitta bai taɓa zuwa wurin ba, illa kawai ita al'arshi wani gado ne na sarauta da Allah ya ba na zama ko na kwanciya ba. Gado ne wanda yake shimfiɗe da shimfiɗar jalalati, shimfiɗan jalalar harar Allah su ne a shimfiɗe
an gane ko kuma al'arshi din nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce mana idan zaka dauko sama ta 1 ta 2 ta 3 har ta 7 da ƙasa ta 1 ta 2 har ta 7 kaga sama 1 7 ƙasa 1 har 7 ka jefa su a cikin al'arshin Allah inji manzon Allah saboda girma irin na al'arshi to zai zama kamar mutum ne tafi fali daji sai cire zobe a hannunsa sai wurga a cikin wannan fali daji me zoben ya san an yi a dajin me dajin kai ya san an yi dajin ya san an jefa wani abu to haka idan zaka dauki sama ta 1 ta 2 ta 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta 7 da ƙasa ta 1 ta 2 ta 3 ta 5 har ta 6 ta 7 da halittun da ke ciki da abin da ke tsakani duka ka wurga a cikin al'arshi kamar zobe ne ka tafi far daji ka cire ka wurga dajin bai san an sa ba saboda faɗi da girma da wayarwa irin na mene na al'arshin Allah to al'arshin nan ya kenan take dan haka Allah ya mata ado ne da la ilaha illallah muhammadur rasulullah tana da turaku tana da abubuwa ita ce mawdu'ul mustajaba wato bigiran biyan bukata duk bukatan da ya je wurin sarauta ne da Allah ke wurin da iko to manzon Allah ya je har wurin ya tattaka shi kudin da ke cikin wannan al'arshi shi yasa shi ke cewa qarwa da al'arshil majid ta haqarat al'arshin nan da Allah al-majid mai girma buwayyen nan to manzon Allah wadi'a ya taka ta an gane ya taka ta da ya zo wurin ya ce ma Allah aina ana a ina nake Allah ya ce kana an tafi bisa da kunsi kana kan shimfiɗar ɗebe kewa ya ce sai na himmatu in cire takalmi na sai Allah ya ce duspirashina ya Muhammad sai na himmatu da in cire takalmi sai Allah ya ce taka shimfiɗar mu ya Muhammad shi ko annabi Musa da ya zo ba al'arshi ba dole sai an ce fakhlana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa tuƙa takalminka kai kana wani kwari mai tsarki ka zo wani kwari mai tsarki da ka tuƙa takalminka shi ko manzo Allah an ce dusbina alaika tattaka wurin da takalminka shi kuma can wadil muqaddas duwa shi kuma nan sun fadi sadil unsi anan wa kenan mai daraja masha Allah ya ishi musan shugaba ne Muhammadu Rasulullah shi ke cewa ya taka wannan shimfidan wa'ai da gurubi shamsu huwa badar sahawa bayan faduwar rana aka yi tafiyan wato ba an yi tafiyan da rana ba kenan bayan rana ta fadi an gane ku dan wato bayan faduwar rana ka an gane ku shine annabi ya tafiyan kuma ya dawo badar sahawa tukun gari ya waye wato an nuna maka duka tafiyar an yi shi ne a cikin duhu aka dawo abin da ya ba mutanen duniya mamaki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda fa na fita na bar duniya kuna ji kamar na bar duniya a sa karfe 1 dare haka ne ko to manzo Allah ya ce haka kuma na dawo safan ko awa 1 bai karu ba akan time da na bar dare shi yasa abun ke da girma kuma ga tafiyan da aka yi wanda aka lissafa tafiyan ya girmi samu daga halitta annabi Adamu zuwan shi duniya har zuwa zamanin annabi domin akwai shimfiɗin da aka rika ketawa in ya daga kafa ne haka daga kafan shi da saukewa tafiyan shekara 500 an kai wannan wadin wanda duk daga kafa in ya daga ya sauke tsakanin dagawa da saukewan tafiyan shekara 500 ne haka ya rika yi akwai hujjubu da ya rika ketawa bayan ya wuce sammai da ƙasa ya tafi inda ba komai sai hujjubu kowane hujjubu tsakanin shi da kowane hujjubu tafiyan shekara 500 ne ya keta hujjubun sun fi 70,000 tukun ya zo inda kuma ba hujubin da yake keta sai ne da tafiya da shi ta takalmin kuma duk inda ya taka ya daga kafa ya sauke shi ma tafiyan da dagawa da saukewan tafiyan shekara 500 tafiyan kowace tsakanin dagawa da saukewa tukun ya zo inda ba hijabi Allah ke ce ku kwashe hijabin da ke tsakanin da Muhammadu hijabin da Allah kaɗai ya san adadin su ma haka wayannan hijaban tsakanin kowane shamaki da kowane shamaki tafiyan shekara 500 an kwashe hijaban sun fi 70,000 su 70 to kaga ya fi shekarun zuwan Adamu duniya da shekarun da shekarun da irin suke zuwan manzon Allah amma kuma ya dawo duniya ya ce sakon ɗaya bai karu na rashe na duniya ba inda ya bar dare haka ya dawo tarar da dare kun ji Muhammadu Rasulullah ya zo inda daga shi sai hadaran Allah ɗora masa hannunsa yana ci udunu min niyya Muhammadu yana matsowa duk matsowa su tafiyan shekara 500 ne a kowane matsowa har sai da sun madana fata dalla ba kana kaba sosai ne au adana
fa auha ila abdihi ma auha ma kasaba al-fuadu ma ra'a idan ganin Allah to wannan kyauta ba wanda ya same shi sai wane sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kudin mu'jiza saboda gobe za mu ji ci gaban wannan karatu saboda mu san annabin ne dan gatan shi ne dan gatan shi yasa shi ya tafi wurin ya tafi bayan faduwar rana kuma ya dawo kuma kafin gari ya waye bayan dawansa ne sai gari ya waye Muhammadu Rasulullahi to Allah kara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mu'jiza na shi ma na ciyarwa ne an karbo shi daga Dakin ibn Sa'id al-Hashami yace mun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu mutum 440 muka zo wurin sayyidina Rasulullahi muka zo neman abinci a wurin manzon Allah da muka zo muka ta Rasulullahi muka tsoguna muka gaishe shi muka ce muna buƙatar abinci ne muna jin yunwa kuma kowannen mu da burgami a hannunsa an gane ku sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama shi ma a gidan shi babu abinci da za a iya ba wa inda mutane 440 sai manzo Allah ya ce masa sayyidina Umar ya Umar akwai ajiya a gidanka sai na Umar ya ce shi dai ba abinci a gidan shi da zai ba mutane 400 nan da 40 shi dai ba wannan abincin a gidan shi sai annabi ya ce ba abinci nake tambayan ka ba akwai ajiya sai ce akwai ajiya a gidana akwai ajiyan dabino da na aje a rumbu domin su larabawa suna aje dabino a rumbu su aje shi da tsawon lokaci kamar mu a nan idan ba dafa abinci ba za mu iya samun garin kwaki mu dan hada da siga mu dan jika mu ci sai zama da kaman abinci to su ma haka da biyu yake in ba dafa abinci ba sai a dan dauko da biyu a zuba ba kowa a kwano ya ci ya sha ruwa an gane ko suna haka idan ba abinci to wannan ana aje shi ne a rumbu a boye shi sai ce akwai dan wannan ajiyar da nayi sai annabi ce to aje a ba su tashi ka je ka ciyar da su shikenan sai na Umar ya dan jifa wayannan mutanen fa kamar za su cinye ma ajiyan da na rumbun sai dai manzo Allah ya ce ka je dai ka ba su sai ce sama wadatar labbaika sai miƙe duk ya bi umarnin manzon Allah sai ce to ku zo mu tafi su ko suka kama bin sayyidina Umar dubu sai gidansa aka je gida da kine ce muna kallon sayyidina Umar ya hawo bene ya je ciro ki na rumbunsa ya zo ya bude yana budewa sai ga ajiyan dabino ajiye a rumbun amma dabinon buhu daya shi ne wanda ya ajiye a matsayin in kwana biyu ba a samu abinci ba a dan bude wannan dan dimi dan kolo ko 3 ko 4 a dan ci a gida kafin abinci su ma suna koyi da Rasulullahi shikenan sai na Umar yana bude rumbun nan sai suka ga wannan da ajiye dabinon wannan dabinon ne buhu daya sai na Umar ce to shikenan kun ga wannan shine wanda manzo Allah ya ce a baku to kowa ya fara kawo burganin sa kuma annabi ya ce ka ba su ne abin da zai ishe su shine ba a diba musu kwaya biyu ko uku a'a kowa a bashi abin da zai mene haƙƙin sa yadda zai ishe shi kenan wato kowa a cika mishi burgani kenan Muhammadu Rasulullah sai na Umar dan Haɗabi ya ga abun mamaki da kin ya ga abun mamaki su ma sun ga abun mamaki kuma dukan mu'jiza ne na Muhammadu Rasulullah to shi wannan mu'jizan ba a gaban shi yake kamar abincin je da muka yi na Abu Ayyub al-Ansari yana gaban sa ba kuma irin na Abu Hurairah da muka yi magana da ɗora hannunsa ba wannan ba shi a gaban shi kuma bai ɗora hannu ba umarni kawai yayi bari mu je da al'amarin ya kasance Umar dan Haɗabi ya ɗauko kwanon shan shi sai ce wani na farko kawo burgamin ka yi kawo ya rika ɗiba dabilan nan yana zuba sai da cika masa burgaminsa sai an tambaye ka ya isa ka ce ya isa tukun sai a baka haka ya rika yi da ɗaya na biyu na uku har sai dai ba mutum 439 da kin yace shine na ƙarshe Allahu akbar ya ce abin da ya bashi mamaki shi na ƙarshen da ya zo bayar shi ma aka cika mishi abin da ɗin shi burgamin aka ce mishi ya yi ya ce ya yi ya ce to shi sai ya ce sai ya leƙa buhun nan ya gani wai shin wani irin me a cikin buhun nan da ya wadace mutum 440 da gine ce na leƙa cikin buhun sai ya ga buhun na cike dam da dabino ko kwaɗe bai rabu a cikin buhun ba su kuma gashi mutum 440 kowa an cika mishi burgamin shi an ba shi kowa a wadace abin da yake so a koshi Muhammadu Rasulullah kaga an ce Umar je ka bayar an mishi izini ba taɓa abincin ba bayan komai ba amma an ba su kuma shi da Umar din yana ne yana nan yadda yake
wala ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ka ga nan fa wani mu'jiza ne mai girman gaske mai girman gaske wanda da kin ya mamaki su da Umar ya mamaki kuma aka dawo dabinan shi kuna nan ko ɗaya ba a cire ba buhunna nan a cike a rungu su kuma an cika mu kowa burganin su a wadace kowa ya tafi yana murna annabi ya masa kyauta Muhammadu Rasulullahi to Rasulullahi kenan dan haka in aka ce zo kama annabi hidima tashi kai wallahi kana da ninki ba ninki na albarkan wannan abun ko ya aka ce wani zo hidiman annabi ne za yi ka ce ga naka kai ma ka shiga cikin albarka ba za ka yi taruci ko kwari ba har tashin kiyama kuma ranar kiyama za ka tashi kai ne mawadaci dan mu'jizar na nan na aiki akan duk wanda ya masa hidima da shi ba wanda ya sallah da sallah to Allah kara mana son annabi Allah kara mana son annabi akwai lokacin wani sahabin sai zai kalli manzon Allah sai kai annabi na dan jin yunwa yana bukatan abinci sai kenan sai ya shiga gida ya ce wa matansa da Allah kudin wani abu ta ce babu sai dan wannan dabbar ya ce to a yanka annabi na jin yunwa za ka yi ma annabi abinci shikenan aka yanka wannan dabbar aka yanka ta danne masa aka yanka aka fide aka gyara aka yi miya da aka yi miyan sai aka juye duka daren shi bai ci ba bai bari a gidan shi an tafi dauki daren yace a kawo manzon Allah yana zuwa kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko manzon Allah sai kira sahabbai ce to ko zo kowa ya zo a ci wannan ya kawo min abinci dan in ci dan tausayi shi ko annabi sahabbai ke tausayi sai ce duk a zo a haɗa ci yace amma kar ku ci kashin ku ci naman kawai ku bar mene ku bar kashin aka sahabbai suka ci aka koshi aka sha roman aka bar kashin ashe akwai su ce ta a gida ba shi da wani sai ita ashe kuma arzikin su kenan shi kuma tausayin annabi da sun annabi ya haka to za mu yi mishi da akwai shi yanzu kuma gashi an ci an koshi kuma za a sake mayar da akwai sai manzo Allah ya dafa kashin yana dafa kashin yadda ke kashin sai akwai ta tashi sai ce to tafi da akwai ka gida da ci gaba da to manzo Allah mujojinsa suna da yawa ba za ka ba annabi abu a ce ka ragu ba ko da ko kai da dan haddadi mai buhun nan ba za ka ragu wallahi ko da mutum sun kai dubu ba za ka ragu ba kuma za ka karo kuma za ka ga yanzu ya ba su ya samu ladan ciyarwa sannan kuma ga nan shi na nan kaga manzon Allah ke ya taɓa ba da dirhami ya ce a je a so masa akuya a kasuwa da aka ja ka so akwai na dirhami daya sai wanda ya sai akwai na dirhami na daya sai wani ya ga akwai ta mishi sai ya sai dirhami biyu sai shi kuma ya sayar mishi sai za ka koma kasuwa ya sake samun irin ta ya so na dirhami daya sai kawo manzon Allah dirhamin da ya bashi a so aka dawo da ita kuma ga akuya an so an zo da ita manzon Allah ke to za mu ta karatu akwai wayannan suna nan da yawa sai dai kawai a so shi a so manzon Allah Allah kara mana soyayya to ga fadan sallan tarawihi Allah sallallahu alaihi wasallam sallan tarawih fi da sanata 10 min ramadana nada malakun ya abdullahi inna Allah radiya anka wa an walidayka annabi sallallahu alaihi wasallam ya an rufe ki ce duk mutumin da ya sallan tarawih a cikin dare wato na 18 yau kenan na ramadana yana idan da sallan malaika zai kira shi a wurin zaman sa ce ya abdullahi ya kai bawan Allah wani inna Allah radiya anka wa an walidayka Allah ya yarda da kai kuma yarda da iyayenka yau tarawihin yau yana ba da samun yardan Allah ya fi aljanna girma to yau tarawih zai baka shi dan haka mu dage mu yi don mu samu wannan albarkar mu kara mana son manzon Allah kara mana son annabi ya fasa zuciyar mu son ya shiga ciki ya dawo mayamaye shi cinye shi ya zo babu komai sai Muhammadu Rasulullah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin amin